sake. Fatima baby na zo ki bani so har kauna akwai dalili, kaunar kikin gaban fasawa. Ta zan furtawa akwai dalili, na zo gare ki fati ki zo miyo zaunawa, akwai bayani guna ki zo miyo zantawa na buɗe sirraina. Ke ce a rai da jini sanki yana neman yaman lahani, karraki mun tsanani Fatima inda babu ke na bani, karraki mun yanin ganin ki dan Allah diyar zamani, mai cewa mu rabe kowa ne ban ga girman sa ba. Fati Fatima dan Allah duba shi wa ya zarce gani, in nayi so a gare ki mun tarba, canji ya canza wani ni kwa kan ki bazan san tsoro ba, idan na miki amo kar ki faɗa mini wai baki gane ba. Fatima binti ki ban so kauna, Fatima baby ya fati, na zo ki bani so har kauna akwai dalili, kaunar kikin gaban fasawa.